One Arewa TV. Tashar ku zaɓin ku. To a labaran nishaɗin namu na yau, Aminu Fera ya wuce makaɗi da rawa, in ji makallata shirin labari na. A dai wannan lokaci za mu iya cewa darakta Aminu Fera ya zama daraktan da ke rike da kambun nan na Unpredictable, domin kuwa kamar yadda aka sani kaso 70 cikin 100 na duk abin da yake ɗaukowa babu mai iya cinkar abin da zai faru gaba, domin kwarewarsa matuƙa wajen bagarar da tunanin mutane a fina-finansa, musamman shirin na mai dogon zango na labari na, duba da yadda ya ta wasan kura da tunanin makallata shirin sai sun yi tsammanin ga abin da zai faru sai kuma su ga akasin haka. A shirin na labari na makon da ya gabata ma dai, daraktan ya yi wani abin da ya ba mu da dama haushi, har suke ganin cewa abin nashi fa ya fara wuce makaɗi da rawa. Ga masu bibiyar shirin sun ga yadda Maryam wacce ita ce jarumar shirin bayan ta samu Alamin a matsayin gawurtaccen attajiri, sabanin yadda ta aure shi a matsayin talaka gajiyayye, inda ta burjera masa ta dawo gidansu tare da tabbatar da cewa ba shi bane ta aura. Wanda kuma ya biyo ta gida tare da bayyana masa dalilan da ya sa ya fito mata a matsayin talaka gajiyayye da ke aiki a tasha. Babban abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane a shirin shine yadda Maryam ta dage kuma ta kafe ta tsaya tsayin daka kan ita babu ruwanta da shi, duk da labarin sai da ya basu mai cike da ban tausayi da al'ajabi. Maryam, wallahi duk wannan wahalar da na sha da zaman da na yi na tsawon shekara 2 na yi su ne domin ki. Akwai taɓa zuciya. Wallahi abin da ya gaya muku gaskiya ne. Maryam, na ki tashi ki bi mijinki ku koma. Sauran magana za mu daga baya. Ni gaskiya ba zan bi shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka zuciya ta ke soyaye mafaki abu sai ka ce fi maki. Maryam, wallahi zan iya haƙura in sadaukar da wata dukiya da na mallaka in kyauta da ita idan har hakan zai sake cikin farin ciki, sannan kuma ki haƙuri ki zauna tare da ni. Zaɓi ya rage naki. Wallahi ban yarda da shi ba umma. Wannan abu ya ba mu 'yan kallo da yawa mamaki, musamman a irin wannan zamani da 'yan mata suka mai da hankali akan auren masu gidan rana, wanda ko a cikin shirin kawarta Jamila da mahaifiyarta irin ra'ayinsu kenan, kamar yadda aka nuna a wani yanki na shirin da za a haska a gobe Juma'a, wanda aka ga mahaifiyar Jamilan na ta mata hannunka mai sanda kan damar da ta samu na dawo da soyayyar ta kan uban gidan mijin nata, abinda ta kira da kwace goruba a hannun kuturu. Ki koma ki ci gaba da zama da Lawa. Idan har Lawan mijinki ne, Maryam kawai kice, to me nasara na tare da ke. Karfa ki manta me nasara ke zo ya ce yana so ba Maryam ba, kuma ina ji a jikina har yanzu akwai son ki a zuciyar mai nasara. Kin fi san Maryam, ita ta tallata mishi kanta kuma ya karba ne kawai saboda ta tausaya mishi. To wannan magana me yake nufi? Yana nufin har yanzu zaki iya kwace goruba a hannun kuturu. Shin menene hasashen ku kan wannan shiri? A ganin ku Maryam za ta amince da Alamin kuma ta so shi kamar da? A bangaren Jamila, kuna ganin za ta bi shawarar mahaifiyarta ta hanyar gwada sa'ar ta akan Alamin? Kuma ya za ta yi da auren Faruk? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook kamar yadda za mu wallafa. Ibrahim Ishaq, Duniyar Nishadi.